ya siya kamar minista Allah a kudin nan sun isa gudu kidin nan kudin nan sun isa yawa sai isa abu da wannan kidin yawa yawa a kawo gatari da za a yanka wannan kidin a ba da gatari ake yanka ba da me ake yanka da adda ko ka to kudi yawa a kawo gatari a yanka wannan kidin da addake yi ko yawa wannan aboki na da addake yi an ce a bashi ya ciza ya ciza eh ko kan guda daya ki bashi ya ciza yawa yawa sai ki bashi sai ya ciza madalla yawa ba a wannan wannan in ka je garin garawa in an baka shi an karbi ka in ba baka ba wallahi ba a san ka Allah fa yawa ba tabo wa ango ba tabo wa ango hey ango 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 ya kaji ango sai ma to ka babba ta baka karimi ko kai ka ba ta katoto wallahi ka ba ta katoto ita maka ci eh yawa hey ango ya dauki katoto zai ba ta yawa ke mu bude baki yawa atafa ba amarya yawa madalla madalla to wannan an gu kana ga wannan to shi na na kiran tuwon toka Allah to wannan sai ya wata shida wata shida wannan tuwon bata lalace eh wannan tuwon sai ta yi wata shida bata lalace ba eh kara duma a duma kara duma ana ci kana a jirage yayi yawa kai kuwa daga ki taba sai ki sanye yawa kadan zaki sha yawa ki sha kaima to yanzu an goma zan sha an go ka sha wannan noma hudu za ka sha yau da in hudu yau din nan ina gaya maka in ka sha yawa a hankali kadan zaki bashi ne dan gwada ki juya shi yawa ki juya shi ki bar mata kayanta yawa yawa ango ka hanya wannan tuwon da wannan gautan da ka sha sai ka ga yakaji kana sha ka ga mun yakaji a tabo ango kaga kamar in an sha wannan yanzu in an ciza wannan sai a sha wannan a ciza wannan sai a sha cikin minti biyar sai ka ji kai dau cikin ka ya koshi Allah fa sai ka yi mu daga cikin abinci ma madalla to ina ganin mun gama yanka keke na kici yawa to an ga amma za ka biya eh tun da wannan din ba kai ka kawo ba sai zaka biya na gidanka in an je maka kasan kai ka kawo na mu wannan zaka biya wannan duk da abin da kai niyya to jama'a assalamu alaikum mun zo taya ma marda idan wannan biki ne namu shi yasa duk abin da ya kama naka ne dole ka lokai ruwa kai saki akan sa kai ka kare mu kamar in ce komai tabbas ni dan wasan Hausa ne mawaki ne na fina-finan Hausa kuma sannan jarumi ne a cikin fim fina-finan Hausa mun zo ta yar uwanmu Shamsiya murnar ɗaurin aurenta da babban amini na Shehu Sani akwai mai gidana mawaki ne na fina-finan Hausa shi ne wanda ya waka nan da ake oce ne ho waƙin sojojin nan shi ne Prince Lemani mai sukos lalata a taba jama'a a taba masa to amma Hausa sun ce rana ba ta ƙarya da Allah ranka ya daɗe ɗan taimaka ka ara mana kibo ɗin nan ka ɗan tashi kaɗan Prince Lemani mai sukos zo ka zauna a kan nan ka nuna wa jama'a kai ne makaɗan kai ne mawaƙin ko kuma na san ba maka dan Hausawa bane to ku yi hakuri duk abinda muka yi zai ku bi mu ta yanda